duniya ka batta can ga 'yan duniya balle iri na yanzu na kai 60 me nake nema duk wanda ya kai shekara 60 annabi ya ce Allah ya yankan uzuri da shi yanzu duk dan shekara 60 yana abu a ce kurciya ce ai in ya girma bari ya kai na wuce shekarun kurciya na fatar yanzu ba da abu a ce ga ai kurciya a tare da belle abu ku kyale shi in ya girma bari in ya girma yaushe mun karanto cikin riyadu sa mutanen Madina in sun kai shekara 60 ritaya suke yi ga duniya to yanzu gashi nan duk waɗanda na daura ma duniya damara duk ɗan 70 da wani abu na wasu sun hara makarkata saboda tsuha haka da sanda tsoho mai sanda kuma sun ya kai a bashi daji idan aka yi muna kai tsoho mai sanda idan aka yi nan ko wanda ya zo da kingin ƙari ne ba haka da mun ka bai sai ba wanga da mun fara ba'i da kwantawa ɗaya zai yi shi yasa kaga ai mutanen mu ƴan arewa saboda duk siyasa ba don Allah ba don al'umma ba don arewa ba don Najeriya ba don addini ake kowa yana yi ne don biyan bukatar kansa saboda sun san tsoho mai sanda ba daɗewa ba zai kwantawa yar addu'a part 2 za a yi to shi yasa kaga ƴan arewa sun yi kurayen nan na arewa sun yi sun mara mu tsoho mai sanda don me saboda shi ko su muke sata shi kuma gado in su da sama sun ka dauke shi gado abita yayi